Wannan garin sunansa Kwarare akan hanyar Jibia. Wannan ƙauyen ba shi da nisa sosai daga Jibia local government. 'Yan bindiga su suka tayar da garin nan. Idan na juya muku kamera za ku ga cewa babu kowa a duka, an yi abandoning ɗin garin nan. Babu kowa a cikin garin, hatta da kwanonin garin nan gabaki ɗaya an kwashe. Babu wani mutumi wanda yake da numfashi wanda yake zama a cikin nan garin. Kun gani? Kun ga tun daga farko gabaki ɗaya an tayar da garin nan. Babu wani abu a cikin garin nan sai kango shine kawai a nan garin. Kun gani? Kuma babban gari ne. Babban gari ne sosai. Yanzu ya kai shekara nawa da garin nan ya tashi? Kaji? Shekara ɗaya kenan da tashin garin? Amma kafin lokacin da ya tashi, irin suna shigowa ne da bindigogi da baya su zo su yi ta'asar su tafi? Imagine a ce yau ka zo garinku kaga babu wani abu wanda yake numfashi a ciki. Kowa ya tashi inda aka haifi kaka da kakanninka, a ce kowa ya tashi babu kowa a gurin. How will you feel? Subhanallah. Subhanallah.